Kasim wallahi tallahi ina bukatan aure ga. Aure. Ta. Ai nake gaya maka. Ka gani nan? To kai zaka aure kai da ko buduwa ba ka taba yi ba? Ni a yadda nake a hannu ma a yanzu haka ko. Wallahi ko kuturwa. Buduwa kai in ma kafafun da adda suke gaba daya. Wallahi na samu ba. Babban magana. Wallahi. Saboda ni gaba daya ka ba lokaci bai tafiya ko yake ba. Ai wato in kaga dan wasdina Allahu akbar. Addu'a kawai idan waka zaka ci gaba da yi. Gaskiya ni gaskiya ka samu shiga. Ni gaba ɗaya komai ya juya mun ne gaskiya. Idan waka kawai zaka fara yi. Kai ni ina ganin na gama shawara. A dashi kawai zan shiga. In samu a ko kauye ne a da kai a samu a don mun a don da wata. Gurguwa makauniya kuturwa. Ina indo. Ya kike? Kasim. Ce wannan? Sweetie na mu je. Okay. Ka samu matsayin sweetie. Ka tsaya nan za mu dan jima. Za mu. To da ilu. Allah bai da mu da shinku. Kai. Ziza. Kai da Allah ya tashi baka ba gurgo ba kuturu ka ta doguwa. An ce kaman karas. Amma gaskiya sai na shiga da shi. A hannun nake wannan. Wallahi nake faɗa miki wato indo da zaki zama fure da zama guguwa da na ya mutsu na tattare ciyawan sanki na saka a cikin bolan zuciyata ina mutuwa bala'in sanki wato da zaki zama bindiga da zama bullet da mun haɗa mun harba gaba ɗaya makiyan wanda ba su gan mu tare da ke kai wallahi ina matuƙar tsauraki ina masifar sanki mu je da biya. Baba, ga ɗan ilu. Ɗan ilu. Amana baba. Ɗan ilu, amana baba, amana. Ina. Me yasa baka wanke fitsarin kwancen da kai? Baba ina ga wannan dan dolen ne fa ba ni ba ne. Me yasa baka wanke fitsarin kwancen da kai ba? A'a. Dan dolen ne. Ba ni. Ke? Na? Ni kika taɗe? Wallahi ba ni bane. Ni kika taɗe? Ni ko? Wallahi.